credits 5, wannan ya zo da credits 8. kai da ka zo da credits 8 za ka so a ɗauki mai credits 5 a baka? to yi wanda ya haka a sallah fa ya ci gaba, ma'ana shi yanzu yana sallah ne direct irin ta annabawa, kai tsaye ba wani kwana. Imamu Maliku, shugaban mazhabin Malikiya, Ibn Abdulbarri a cikin littafin shi at-Tamhidu ya ce har Maliku ya mutu haka yake runguma hannu a sallah. Wannan magana tana cikin fiqh sunna kuma mujalladin farko. Imamu na Maliki har ya mutu haka yake runguma hannun shi a sallah. Mun fahimci wannan? Ibn Abdulbarri sai ya bada labarin cewa Imamu Malik ya taba sakin hannu so ɗaya a sallah. Sai ya ce ko kun san dalili? Sai aka ce a, sai ya ce rikici ya taɓa yi tare da khalifa sarkin garinsu, sarkin Madina ne aka naɗa musu wani gwamna a lokacinsu, sai ya zama ɗan giya ne. Imam Malik ya ce ba za su yarda ɗan giya ya zama gwamnansu, ya sa jama'a suka yi tawaye, sai aka kama Imam Malik aka ainihin hukunta shi. To hukuncin bulala 100 aka yi mai. To bulalan nan ya zan ana dukan shi yana kariya da hannu sai hannun ya sage, sai ya zan ya zo sallah ba zai iya ɗora hannun shi haka ba, shi ne sai ya saki hannun ran nan a sallah. Sai almajirai suka tambaye shi, ala gafata malam me yasa? Ya ce khalifa ne, sarki ne da ke ni, hannuna ya kage shi yasa. Ashe kun ga su kansu sun san baya yin haka ke, shi yasa yau da suka ga yayi suka tambaye shi. Wannan magana tana nan a cikin littafin Ibn Abdul Barri mai suna fi fada'ilis salasatil a'immatil fuqaha, dan littafi ne karami haka, da littafin siyaru alamin nubala na al'imamu zahabi daidai tarihin imamu Malik. Saboda haka jama'a kowa ya tashi sallah ya runguma hannun shi haka, yaro da babba, mace da namiji, tsoho da tsohuwa, Allah ya kiyaye sai dai wanda larura ta same shi. To wannan larura kuma in ta same ka komai yana sauka kanka, ita kanta sallah akwai larurar da za ta kama a ce an yafe baka. Ya kamata jama'a su gane wannan. Idan annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa hannun shi a kirji, ba sai fa aji ya fara karatu kawai ba, sai aji ya yi shiru. Wata ran sai Abu Huraira ya ce, ya manzon Allah, dan Allah na roƙe ka arziki, na baka uwata da ubana kyauta, shiru da kake yi in kai kabbara kafin ka fara karatun sallah me kake cewa? Sai annabi ya ce ai addu'a ce nake yi. Abu Huraira ya ce to wace addu'a ce? Ai a boye kake bana ji, ka taimake ni ka gaya min. Sai annabi ya ce Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i was-salji wal baradi. Ma'ana wannan addu'a, Allah ka wanke ni daga laifuffuka na kamar yadda ake wanke farar riga, farin tufa daga dauda. Allah ka nesanta ni daga zunubaina kamar nisan gabas da yamma. Allah ka wanke ni daga zunubaina da ruwa da kankara manya da kanana, in zama na yi fes ba ni da zunubai. Ka san ai kafin ka fara sallah kaza bai halatta ba, ka faɗi kaza, ka ɗan yi kaza, to yanzu kuma ka zo kana gana da Allah cikin zunubi, to shine tun kafin ka fara kabbara sallah sai ka roki Allah. Wannan a sallar farilla annabi yake. An samu a sallar nafila annabi yana subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuka. Tsarki da ɗaukaka sun tabbata gare ka ya Allah, babu abun bautawa sai kai, godiya ta tabbata gare ka. Waɗannan addu'o'i mai yiwa za su ɗan yi wuya yanzu a gurguje da na faɗa ka haddace, amma sai a samu ainihin ɗaya daga cikin malamai da ke wurin nan sai kwafe maka. Ina fata an gane, sai ka bi a hankali, wato abun ba gaggawa. Mai yiwa tun da kake yau ka taɓa ji, to ka a zo sallah asuba ka ce to tun da baka iya ba, a'a ba komai. Amma abin da ake so yi kokari ka fara haddacewa a hankali a hankali, wato a hankali ake koyon karatu jama'a. Karatu kamar kwallo ce, idan ka bugo kwallo ta shigo wurin nan da ƙarfi za ta fita da ƙarfi, ba haka ba ne? Amma in ka turo ta a hankali sai ta samu wani lungu ta kwanta. To haka karatu yake, a hankali kake bi kana tarawa sai ka ga ya taru yayi yawa. Kana ji yanzu za a je a sa yaro nazari a je ne mai lecture irin ta 200 level, to yana ma jin abin da ake cewa? Amma sai a fara mishi da ɗan tafi da tsalle, a bashi fanke ci,
a bashi 5 alive ya sha, sannan sai a dan fara nuna mishi this is a boy, in zai yi kuka sai a dan yi wasa, haka a hankali sai ka ga yana nan in ka bashi shekara 40 ko 50 sai ka ji wata rana ce mishi professor. Ba haka ba, to haka musulunci yake. Sai karatun Fatiha jama'a, karatun Fatiha annabi yana karatun sallah, ku kiyaye baya hada aya da aya. Annabi baya ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa baya haka. Aka ce yana karatu ne aya aya. Alhamdulillahi rabbil alamin, sai ya tsaya, aka ce kamar ma hakka zo ka fassara sannan ya ci gaba da ta gaba. A tsanaki arrahmanir rahim maliki yawmiddin, to wajen maliki annabi yana karanta ta karatu biyu, wata ran ya ce maliki, wata ran ya ce maliki, don haka duk wanda kai daidai ne. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. To anan ina ga yana da kyau in bayyana muku fuskokin karatu dangane da Fatiha, ba wai dan lallai sai kun yi ba ku, amma saboda muna son mutanen ƙasar mu su rinka zama akan basira. Kar ka tafi wata ƙasar wata ranka ji wani liman yayi ka gudu. Shi yasa kuka ga ranan nan da zan yi muku limanci ne qira'a ainihin ne riwayar Nafi'u, qira'ar Nafi'u riwayar Warshi, na kuma ainihin qira'ar Shu'ba riwayar Asim. To dangane da Fatiha ko dai ka ce maliki ko ka ce maliki. To amma in ka ce maliki to shi kenan karatu za ka ci gaba kamar yadda ka saba na Fatiha haka karke. Amma in ka ce maliki, in ka so ka iya karasa Fatiha kamar yadda ka saba, in ka so kuma to cikin malamai da ke kira'a maliki akwai waɗanda in suka je wajen sadun, wajen sirata, ba za su ce sirata ba, ba za su faɗe shi da sad ba, ba za su faɗe shi da sa ba, sai su cuɗanya sadun da zayun, sai ce ziratan ladhina an'amta, zirata ba sirata ba, ba zirata ba, amma ka cuɗanya ziratan ladhina an'amta alaihum. Shi wannan da yake karanta zirata din to bai cewa alaihim, shi kuma alaihum yake cewa, sai ce صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. na yi maka ne in ba za ka iya ba lallai ba, amma kaka tafi ƙasar Libya ko ƙasar Afghanistan ko ƙasar Turkistan ko ƙasar Bosnia, in ka je can haka su irin wannan kira'a suke. Kar ka je ka ce duk ba su iya karatu ba masu da malamansu. Mun fahimci wannan da kyau? A'a, ina fata an gane. Akwai kuma ƙira'ar da ita kuma ka zo maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan mai ƙira'ar makarantar su ɗaya da Warsh, shi sunan shi Qalun. In ka je Libya galibi irin wannan ƙira'ar suke. A ƙasar Libya in liman ya wuce sai gaji ya ce maliki yawmiddin, in ya zo sai gaji ya ce siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. daidai ne daga Allah ne, kai ma naka da kake daidai ne. Abin da yasa shi Qur'ani kamar yare ne. Yanzu nan yadda ba Kano yake daban da yadda ba Zazzagi yake yi, yadda ba Zazzagi yake Hausa daban da yadda mutumin Katsina yake yi, yadda ba Zazzagi da ba Katsina da ba Kano suke Hausa daban da yadda ba Sakkwace da ba Zamfare suke Hausa, amma duk me Hausa ce. Ba Zazzagi bai isa ya ce ba Kano ba Gwari ba, ba Kano bai isa ya ce ba Zazzagi ba Gwari ba, sai dai wasa an suna yi. Amma dai a ƙa'idar Hausa ba Zazzagi ba Gwari ba ne, ba Kano ba Gwari ba ne, duk cikinsu kowa menene Bahaushe ne. Mun fahimci wannan da kyau? Me wannan magana take nufi? Sahabbai da ka gansu dukkansu ba iri ɗaya ba ne fa.
yanzu Umar balarabe ne amma ba kabilar su ɗaya da manzo Allah ba irin larabcin su ɗaya da manzo Allah manzo Allah ba Quraishi ne gaba da baya, Umar ko ba Quraishi ne amma na kwari na Adawi al-Adawi. Abu Huraira ko gaba ɗaya shi ba ɗan ƙasar Saudiya ba ne ma, shi mutumin ƙasar Yaman ne. Abu Huraira kamar Jabir ne mai kira'a, Jabir ba ɗan Saudiya ba ne, Jabir ɗan Yaman ne. To akwai kalmomin da balarabe na ƙasar Saudiya in ya faɗa na ƙasar Masar ba zai gane ba. Mun fahimci wannan da kyau? To yanzu in aka rubuta rubutu da Kananci aka ce ba zazzagi ya karanta zai ba shi wahala fa. A ce mata ta haihu sau 5, ba zazzagi sai dai ce matana. To ga ganin ga Allah yana jin ni ma ba zazzagi ne. Mun fahimci wannan da kyau. So da haka mu kiyaye, sai Allah ya saukar da Qur'ani da duk yadda suke larabci. Yanzu kun ga Abu Huraira shi ya ruwaito kira'awar shi, riwayar shi Abu Huraira ya ruwaito ta. Irin su in suka zo da larabci sai su ce maka ha'ula'il laulad, sai su ce alardu kulluha masjid. Su ba za su ce al'auladu, ba za su iya sa al sannan su sa alhamza ba ta faɗo a bakinsu. Kamar misali mutumin ƙasar Sokoto ne, ba zai iya cewa kafin ba, fa ta ne wahala, sai dai kahen bazan fare kenan. Bazan fare, ba sakwace zai ce kanda. Gashi na mawaƙi ya ce kanda musan kowa kai mun ka sani Sardauna, kanda kafin kenan. To kaga kowa in aka ce yanzu ya ɗauki irin yaren shi sai Qur'ani ya fi mai sauki. To don haka Qur'ani kuka ji wannan bambancin duk gaskiya ne. Wata ran sayyidina Umar yana sallah sai ji wani yana karatu ba irin nashi ba. Da ya idar da sallah ya tsaya ya ce kaman taɗiya mutumin ya faɗi, ya ce sai na haƙura. Yana gama sallah sai na ci kwalashi. Ya ce malam lafiya? Ya ce ina lafiya, kana karatun Qur'ani ba daidai ba. Ita to ka sake ni mana? Ya ce ina. Ya kai shi gaban manzo Allah ya ce saka shi. Manzo Allah Umar ya sake shi. Ya ce ya manzo Allah yana karanta Qur'ani ba irin yadda ka koya min ba. Ya ce kai miji. Umar yayi, manzo Allah ya ce haka aka saukar. Kai bawan Allah yayi, manzo Allah ya ce haka aka saukar. Ya ce an saukar da Qur'ani da harafi 7. Harafi 7 din nan ba kira'a 7 ba, karatu iri 7. Cikin 7 din nan ne annabi ya ɗau ɗaya, shine ɗayan ne biyu ya kaso haka. Me ake nufi? yanzu in ka je Zaria, zage-zagen da ke Zaria kakab ba irin zazzaganci ɗaya suke ba, haka kanawan da ke Kano kakab ba irin kananci ɗaya suke ba. Wani bakanan bai iya faɗin sha, sai dai ce shayi, zan sha shayi. Allah, wani magana zai dai ce maka zan sha shayi. Ito amma dai me bakano ne ko kuwa ko bakano ne dai, ka gani in ka zo ka samu wani bakanan ba zai iya cewa shehi ba, sai ya ce sheshi, sai ce sheshi ya ce ba zai iya cewa ba. To ka gani a Kanan ma haka, a ƙasar Sokoton ma haka, a Zazzau ɗin ma, to sai ya zama a cikin larabci ɗaya sai kasu kashi-kashi. Don haka kun ji rahama alƙur'ani. Wannan kenan annabi ya gama karatun sura jama'a, ai karatun fatiha farilla ne a sallah. In annabi ya gama karatun fatiha yana cewa amin, to kalmar amin ana janta. Haka mai riwaya ya ce annabi yana janta kuma ya ɗaga muryar shi. Don haka in aka zo sai a ce amin, ya ƙarshe ne banda farko, sai a ce amin. Sai aka ce inda ƙira'a ce sai a bi ka'idar tajwidi, saboda ainihin haka maddojin suke. Amma wannan kalmar ce mai riwaya ya ce annabi yana janta, don haka aka ce sai ka jata. Haka al-Imam an-Nawawi ya faɗi a cikin littafin shi Tahzibul Asma'i wal Lughat. Don haka in ka zo sai a ce amin da ƙarfi kuma a jata, da liman da mamu haka za su faɗi a lokaci guda.
manzo Allah ya ce in aka faɗa tana ɓata wa Yahudawa rai, saboda ƙarshen Fatiha ka ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, Allah kaka sa ni hanyar Yahudawa da Nasara. Haka liman ya ce, sai ma mu suka ce amin, aka ce wannan tana ɓata wa Yahudawa rai. Jama'a ina fatan mun gane wannan. Bayan an yi amin a sallah, ba wani shiru da ake yi wanda za a ce wai a yi shiru ma musu karanta Fatiha, wannan shiru din bai tabbata a hadisi ba. Wannan bayani ya zo a cikin littafin silsilatul ahadith ad-da'ifa. Idan ainihin liman yayi wannan amin din, to sai kuma karatun sura a sallah. A takaice, saboda yadda lokaci ya taho za mu ƙarasa a gurguje kamar haka. Karatun ainihin sura a sallah, annabi yana duban yanayin jama'a. Wani lokacin ya tsawaita, wani lokacin ya gajarta, wani lokacin ya takaita. Amma wani lokacin annabi in ya zo masallaci da nufin zai tsawaita karatu, aka ce in ya ji kukan yaro, wata mata ta zo da ɗanta ɗaya tsandare da kuka, annabi sai ya yanke sallah sai ya takaita karatun saboda tausaya wa uwar da yake, saboda uwa in ɗanta na kuka ba yadda za ta yi da shi, akwai jin zafi gare ta. To daga wannan ne sai annabi wani lokacin ya taho da nufin zai dogon karatu sai ya takaita. Abu na ɗaya kenan. Wani lokacin tari yakan sa ya takaita karatun sallah, ya fara karatu sai tari ya zo sai ya takaita. Wani lokacin annabi yakan takaita karatun sallah saboda kasuru. In sallah kasuru ce annabi yana, an yi tafiya an ce an rage sallah daga raka'a 4 ta zama 2, to karatun ma sai annabi ya takaita shi. Sannan annabi yawa limamai wasiya, ya ce duk sanda ka zo za ka yi limanci ka rinka tunanin a bayanka akwai tsoho, akwai wani mai bukata, wani ya zo zai wuce ne sai ga ana sallah sai dan tsaya, to kaka ja sallah da yawa. Wani kuma rago ne, wani yana da saurayi ne amma rago ne, da an daɗe a tsaye sai yana jin yunwa ko yana jin jiri ko yana jin fitsari ko makamancin haka. To sai annabi ya ce limamai sai su ainihin dubi yanayin jama'a. Don haka mu kiyaye wannan jama'a. Idan annabi ya gama karatun sura sai ya ɗan yi shiru gwargwadon yadda numfashin shi zai natsu, sannan sai ya ainihin ɗaga ainihin hannun shi, sai ya ainihin yi daidai da kafaɗu ko kuma kunnuwa, sannan sai ya ruku. Wato misali a ce ya gama qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To yanzu me ya rage? Sai ruku'u ko? Dama hannun shi yana kirji, to sai sake daga hannun shi daidai da kafada haka ko kuma haka, sannan sai ruku'u. To a wajen ruku'u yatsunka ana son ka baza su ne akan gwiwarka kamar za ka yi dakuwa, haka ake yi. Mu duba da kyau, ba a ainihin yin haka ake yi. Jama'a sun gane wannan da kyau? Haka ake yi, sai a baza su. In ka baza su ɗin nan ana neman ainihin idanuwanka, dama tun da ka kabbarta sallah ana son idan ka yi rinka kallon daidai inda za ka yi sujuda. Mu kiyaye wannan jama'a. To ko da ka zo ka yi ainihin ruku'u haka, har yanzu ana nan ana son idan ka yi ci gaba da kallon inda kake ainihin inda za ka yi sujuda. Yatsunka kuma karka manta ka ji abin da aka ce, ina fatan mun gane. Sannan har wa yau aka ce maka bayanka ana so ya miƙe tare da kanka, karka sunkuyar da kanka haka, ka yi doron mage, kaka yi haka, mun gane. Kar kuma ka ballake kanka haka a ruku'u haka, a'a, so ake bayan ka yi flat haka, ka tafi tare da kanka da ainihin bayanka. Sannan hannayenka nan su bubbuɗe, kar ka yi haka, a hannayenka su buɗe. Don haka kar mutane su zo yin ainihin ruku'u mutum ya haka kamar yana jin sanyi, a'a, haka za ka bubbuɗe hannayenka, bayanka kuma ya miƙe. Aka ce kamar a kawo wani baho ko wata ƙwallo ball haka a aje a bayanka ta tsaya, saboda yadda ka miƙe bayanka. A cikin ruku'u din nan an samu annabi yana zikiri, yana cewa subhana rabbiyal azim wa bihamdihi,
yana faɗi so uku ko kuma fiye da uku. don haka jama'a su kiyaye. Akwai kuma wasu zikirorin daban za ka iya yi. Ina fatan mun gane wannan. Bayan wannan sai kuma annabi ya ɗago daga ruku'u ya ce sami Allahu liman hamida. Ita sami Allahu liman hamida ana faɗinta ne sanda ake ɗagowa. Haka sami Allahu liman hamida, ba wai za ka faɗe ta ba ne sami Allahu liman hamida haka, a'a kana ɗagowa kana faɗatta haka sami Allahu liman hamida. Mun gane wannan da kyau. Idan ka tsaya daidai sai kuma ka ce rabbana walakal hamdu ko Allahumma rabbana walakal hamdu ko rabbana lakal hamdu ko Allahumma rabbana lakal hamdu, duk wanda ka faɗa daidai ne. Kuma jama'a su kiyaye, da liman da mamu da mai sallah shi kadai da namiji da mace haka za su haɗa waɗannan biyun duka su faɗa. Sanda za ka ɗago sai ka ce sami Allahu liman hamida kai liman, sai kuma ka ce rabbana wa lakal hamdu. Mamu ma sanda zai ɗago sai ya ce sami Allahu liman hamida, sanda ya daidaitu sai ya ce rabbana wa lakal hamdu. Wannan shine abin da ainihin tattarawa sunna ta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama suka tabbatar. Mun gane wannan da kyau. In ka gama daidaituwa ka ce rabbana wa lakal hamdu din nan, to akwai abu guda ɗaya, shine yayin da kake ɗago wannan ana so za ka ɗago tare da hannunka haka. Mun gane? In kana ɗagowa sami Allahu liman hamida, mun gane wannan? Allahumma rabbana wa lakal hamdu, to akwai addu'a da ake mil as-samawati wa mil al-ard wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd ahla as-sana'i wal majd ahaqqu ma qala al-'abd wa kulluna laka 'abd Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Wannan addu'a mai yiwa za ga ta yi tsawo da yawa, haka manzo Allah yake. Sai ka samu liman ko wani malami sai ya kwafe maka. In yace sami Allahu liman hamida, ma'anarta Allah ya ji wanda yake gode mishi. A ɗazu a farkon sallah ba ka ce alhamdulillah ba? To yanzu da ka ɗago shi ne ka ce sami Allahu liman hamida. Haƙiƙa Allah ya ji wanda ya gode mishi, ya ji ka kenan. Sai kuma ka ce rabbana wa lakal hamdu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu. Ya Allah ubangijin mu godiya gare ka take. Sai ka sake ɗaga hannu. Kun san ma'ana ɗaga hannun nan? Malaman fiqh suka ce ɗaga hannun nan kamar soja ne da yake wa ogan shi saran da yake sara mishi. Wato kai in kai haka, in soja haka yake yi, to kai haka kai wa Allah. Kai biyu duka ka tsara wa Allah, da kai da soja wa yafi? Kai ka fi kenan, tunda shi haka yi wa ogan shi. Kai ko da ka tashi haka kai wa naka. Dan haka aka ce duk mutumin da ya daga hannu haka a sallah, duk daga hannu ɗaya sai an rubuta ma lada 10. 10 din nan sai a ninka shi so 70. 70 din nan sai a ninka shi kuma ba iyaka. In kai daga hannu a farkon sallah sai a sa 10 nan sai a ce times 70, sannan sai kuma Allah ya ƙara maka abin da ya so. Ina fatan mun gane. In ka sake tafiya ruku'u ka ɗaga haka, in ka sake ɗagowa daga ruku'u haka, duk inda ka ɗaga hannu a sallah sai an rubuta maka. Haka al-Imam Ali ibn Abdullah ibn al-Madini malamin Bukhari ya faɗi, kamar yadda Bukhari ya ruwaito a cikin Juz'u Raf'il Yadayn. Jama'a mun gane wannan da kyau. Sannan idan ka ainihin faɗi wannan zikiri, to sai sujuda. Ta iya yiwuwa ka ce me ma'anar wannan zikirin? Aka ce ai da ka dago ka ce sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, sai ka ce mil as-samawati wa mil al-ardi. Godiyar da kake wa Allah sai ka ce ya Allah godiyar da nake maka wadda za ta cika sama da ƙasa. Wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd, godiyar da za ta cika tsakanin sama da ƙasa bayan ainihin wato ta cika sama, ta cika ƙasa, ta cika kuma ma tsakanin sama da ƙasa, ta cika kuma ma ko menene bayan haka. Ahlas sana'i wal majdi, Allah kai ka dace a yabe ka, kai ka dace a girmama ka. Mun fahimci wannan da kyau? Ahlas sana'i wal majdi, Allah kai ne ka dace a girmama ka, kai ka dace a yabe ka. Ina fatan mun gane wannan. Hamdan kaseeran tayyiban mubarakan fi hamdan kaseeran tayyiban mubarakan اللهم سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد أهل الثناء والمجد أحق ما قال العبد. Allah kai ka dace da duk abin da bawa ya ce game da kai na yabo, ka dace da shi. Haqqu ma qala al-abd.
ahlas sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al abd Allah duk irin yabon da bawaye maka ka dace da shi. Mun fahimci wannan da kyau ko? Mu kiyaye wannan addu'a, akwai zikiri mai girma a cikinta. Dubi abin da kake cewa mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'd ahla as-sana'i wal majdi haqqu ma qala al-abd wa kulluna laka abd. Ya Allah duk mu bayinka ne, wa kulluna laka abd, dukkan mu bayinka ne ya Allah. To abin da ake so waɗannan kalmomin in kana faɗan su zuciyarka ta rinka tunawa, ka rinka gane ma'ana abin da kake cewa. In baka samu dama iya wannan ba, in ka ɗago daga ruku'u kai sami Allahu liman hamida rabbana wa lakal hamdu, sai ka ce hamdan kafiran tayyiban mubarakan fihi, godiya mai yawa da albarka ta tabbata ga Allah. Yayin kai haka, wani mutum da ya haka manzon Allah ya ji sai da ya ce na ga mala'iku 30 da wani abu suna gudu su yi sauri su kai wa Allah saboda girman ladanta. Ina fata an gane wannan in kai haka sai me kuma sai sujuda. To a nan ne wasu malamai suka ce yanzu tun da ka ɗago daga ruku'u, suka ce sai ka saki hannunka. Wasu malamai suka ce a'a, in ka so za ka iya mai da hannunka kirji. Wasu malamai suka ce duk ma dai wanda kai a wannan wurin babu matsala, amma mu mun fi ganin dacewar mutum ya mayar da ainihin hannun shi kirji. Wannan shine ainihin abin da Allamatul Jazira bin Baz ya tabbatar a littafin shi da kuma ainihin As-Sindi a cikin littafin shi da ya musamman akan ainihin wannan matsala. Sai dai ita wannan matsala ta in an dago daga ruku'u a mai da hannu kirji ba matsala ce mai zafi ba. Ko da mutum ya dago daga ruku'u sai kaga ya saki hannun shi ba matsala, ko kaga mutum ya dago daga ruku'u ya saki hannun shi, ai ya runguma hannun shi, daidai ne ba matsala insha Allah. Saboda haka mu kiyaye wannan. To yanzu ya gama dagowa daga ruku'u sai sujuda. To sujudan nan in zai tafi aka ce hawa yau ana so ya sake daga hannun shi haka daidai da ainihin abin nan kunnuwan shi ko daidai da kafadin shi, sannan sai ya tafi sujuda. Sujuda in za a tafi ba a tafiya da gwiwa haka kamar yadda zaka ga wasu suna yi. Malamai suka ce hadisan da suka ce in za a tafi sujuda a tafi haka ba su tabbata ba. Abin da ya tabbata shine tafiya sujuda da hannu. Don haka in zaka tafi sujuda sai ka ainihin rinka tafiya sujuda nan da ainihin hannunka. Me ake nufi kenan da wannan? Shine sai ka ainihin rinka tafiya haka da hannu ya fara ainihin sauka, sannan ainihin sai kafarka sai ta ainihin sauka. Mu kiyaye, hannunka haka sannan sai gwiwa ta sauka. Ina fata an gane wannan. Hannayenka da za su sauka a wajen sujuda ana so su sauka ne a mummike kamar yadda ka yi a ɗazu, kakka baza su kamar ainihin kana yin dakuwa. Sannan ko a ƙasa ne, musamman ranar juma'a ko masallaci ya cika, kakka ji kyamar taɓa ƙasa ka je kana haka kamar kana sa hannu a kashi. A'a, ka sa su a ƙasa. Waye ya baka kuɗin da ka sa man shafawan? Ba Allah ba? To sai kai mai sallah ya hana ka? Ai ka ga ba wani maneji, ka saki jikinka ka bauta wa Allah. Kuma in ka mutu ina za a saka? Ba da man shafawan da komai za a manta a aje gefe guda a saka a ƙasa ba? Saboda haka ka shafa man shafawa, ka shafa turare, in ka zo sa hannun a ƙasa haka. Masallacin manzo Allah ma shi bai samu gatan waɗannan abubuwan ba. Manzo Allah har ya mutu a ƙasa yake ake sallah a masallacin shi, ko tabarma ma bai sa ba shi. Ina fatan mun gane wannan. Saboda haka hannu ya kasance haka, kar ka matse hannayenka haka, za ka ɗan ware hannayen saboda ka samu wurin inda za ka ɗora kanka wajen sujuda, ko dai ka ɗora kanka a tsakanin hannayenka haka. Jama'a an gani? Haka a tsakanin hannayenka, ga hannayenka sai zama kanka na tsakiya, ko kuma hannayenka su ɗan jawo baya kaɗan, hannayenka na daidai kafaɗunka, sannan sai ka aje kanka haka wajen sujuda. Sannan abu na gaba, ka buɗe hannayenka, kakka matse su haka. Aka ce sai dai a cikin taron jama'a ne, wurin kuma kakka matsa jama'a, ka babbanke jama'a duk kai haka. Sai ka ainihin sa hannayenka yadda ba za ka takura jama'a ba. Amma kana sallah ya zan akwai yalwata,
ko kuma kai kaɗai ne to nan sai kai haka, sai ka buɗe hannayenka haka, ka buɗa su, an gane, ka buɗa haka, ka buɗa su. Abu na farko kenan. Abu na biyu, gwiwoyinka ka tabbatar sun sauka ƙasa, hancinka da goshinka ya taɓa ƙasa. Malaman fiqh suka ce idan hancinka ka zo sujuda an bai taɓa ƙasa ba baka da sallah. Kakka rinka wayo, ba a yi wa Allah wayo. Wai kai saboda kana ganin cewa ai wannan hanci na mai kyau saboda Allah, a'a goshinka bai hafa hancinka kyau ba, kawai ba wani abu, kawai kwanta ka gaida Allah sosai. Mun gane wannan da kyau jama'a. Sannan kafarka, yatsun kafarka ga yadda ake so su kasance shine su fuskanci alƙibla. Kakka sa su haka kana wasa da su, ka san wani sai ga yana haka, ba haka ake, a so ake yatsun kafarka ainihin ka sa su ainihin durmusa a ƙasa haka, an gane haka ake lankwasar da su ma su kalli alƙibla. To sai ka kawo su sai ka haɗe su haka, kakka wara haka Aisha ta ce manzo Allah yake haka, kun ga haka ko, sai a haɗa diga-digai haka, to sai mutum ya sujuda. Ina fatan kun gane haka, kun ga yadda na haɗe su ko, ba haka ba fa, haka ake haɗawa, haka yatsu haka ake haɗa su, haka Aisha ta ce manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Abu Umaydin ya ce kuma manzo Allah na kwantar da yatsun su kalli haka gabas alƙibla. Mun gane wannan. Sannan wannan kafa taka nan cinyarka ga yadda ake gane sujudar ka ta yi ko bate ba, shine ana son cinyarka ta tsaya straight sama, kattayo baya, kattayi gaba, sai dai ta tsaya a tsakiya. Mun gane wannan? Ina fata an gane. Idan kai haka to sujudar ka za ta zan ka ainihin wato yi abin da ya kamata kenan. A ƙarƙashin haka sai sujudar ka ta waye gari ka yi ta a haka kenan. Kun ga a aikace yanzu ga yatsunka ka fuskantar da su, ina fata an gane. Kun ga in kai haka ƙafa ka ta kwanta ko an lura da kyau jama'a, ƙafa ka ba ta kwanta baya ba, to ka yi kuskure, ba daidai ba ne. Idan kai haka kun ga ƙafarka ta kwanto gaba, ba daidai ba ne. Aka ce khairul umuri awsatuha, moderation, daidaita ka yi a tsaka-tsaki haka, kai ba kai haka ba, kai ba kai haka ba, sai zan ka ainihin yi sujudar ka haka. Jama'a an gane wannan? Kar ya zama bayanka kar kai doro haka, kar kuma kai haka, a'a tsaka-tsaki. Ina fatan jama'a an gane wannan. Wallahi yadda kuka ga haka sahabbai suke yawo suna koya mutane yadda manzo Allah yake sallah. Sai su ce ku zo nan jama'a, ai kun ga yanzu ba lokacin sallah bane ba, gashi karfe 10 na dare yanzu ba. Haka sahabbai suke, ba lokacin sallah ba sai su je su tara mutane a masallaci, su ce ku zo mu koya muku sallah manzo Allah, duk da ba lokacin sallah bane. Saboda sallah in aka je ranar kiyama aka fara bincika kayan kan, aka ga sallah ta yi kyau, komai yayi kyau. Jama'a mun gane wannan da kyau. Saboda haka jama'a a kiyaye wannan. A cikin sujuda annabi ba shiru yake ba, yana addu'a. Wannan addu'a yakan ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, yakan yi so 3 ko fiye da 3, da kuma wasu addu'o'i daban, wannan na daga ciki. A cikin sujuda annabi ya ce babu laifi zaka iya yin roƙon Allah buƙatar da kake da ita, sai ka zaɓo wata cikin addu'o'in da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ko kuma wata aya ce ta alkur'ani ko makamantan haka. Wannan shine abin da yafi. A ƙashin gaskiya wasu na cewa za a iya yin sujuda a yi addu'a ko da Hausa, saboda wannan hadisi sun dubi zahirin shi, amma malamai suka ce abin da yafi dacewa shine ka kalli irin addu'o'in da annabi ya karanta, sai ka zaɓi wacce ce tafi daidai da matsalar ka sai ka shigar. Dan annabi ya karantar da addu'o'i a cikin sujuda wajen guda 5 ko guda 7 ko fiye da haka. Jama'a mun gane wannan. Shi yasa tun farko muka faɗa muku littattafan da muke gina wannan sallar, dan yanzu sallar muke nunawa a aikace, ba sai an ce kaza duba kaza ba, kaza duba kaza. Ina fatan mun gane. Kuma alhamdulillah sifatu salati ta Muhammad Nasiruddin Al-Albani da kaifiyatu salati ta Bin Baz duk an fassara su da ainihin Hausa da Turanci.
akwai su, akwai English translation na ainihin a Sheikh Usama, wani malami ne bature mutumin kasar Ingila, ɗaya daga cikin almajiran Albani ya fassara ta. Akwai kuma ainihin fassararta ta Hausa, Malam Ibrahim Tofa wani babban malami ne a Kano ya fassara ta. Akwai kuma talhis summary na ita talhisi na sifatis salati, akwai fassararta da Turanci, akwai da Hausa ta wani ainihin malami shi kuma a wanda yake karantawa a College of Education ta Kumbotso, shi ma duk ya fassara. Akwai kuma fassarar shi ta Hausa. Shi yasa duk sai mu nema sai a je a ta dudduba ana karantawa, kuma a iya larabci, dan abu da larabci ya fi daɗi jama'a. Ina fatan mun gane wannan. To idan kai wannan sujuda haka kamar yadda ka ji, ka gama zikirorin nan sai ka ɗago. Wajen ɗagowa daga sujuda wani lokacin annabi na ɗaga hannu, don haka ba laifi wani lokacin in kayi, saboda ba koyaushe yake yi ba. Shi yasa wasu sahabbai suka ce annabi baya yi, ba wai sun faɗi abin da suka sani ne, amma annabi yakan yi wani lokacin. Don haka in ka ɗago daga sujuda haka, Allahu akbar, sai kai haka. Wajen kabbara ɗagowa daga sujuda, in ka so ka iya kabbara ka tun daga sujuda, ka ce Allahu akbar, sannan sai ka ɗago, sai kai zamanka. Ko kuma ka yi haka, Allahu akbar, sai ka zauna. Duk wanda ka yi ya tabbata. Mun gane wannan? Ɗaga hannun nan in kai yayi daidai, in kuma baka ɗaga ba anan babu komai. A tsakanin sujuda guda biyu annabi ba shiru yake ba, yana addu'a, saboda shi manzo Allah duk harkar shi addu'a ce, ibada ce, zikiri ce, istighfari ne. Wani lokacin sai rabbi ghafirli, rabbi ghafirli, rabbi ghafirli, rabbi ghafirli, ghafirli, ko Allahumma ghafirli, Allahumma ghafirli, ko Allahumma ghafirli warhamni wajbirni warzuqni wa'afini. Allah ka gafarta min, ka ji kaina, ka bani arziki, ka yafe min laifuffuka na, duk asarar da ne Allah ka mayar min. Irin addu'o'in manzo Allah kaɗan daga ciki fa kenan, in ko karanta littafin can za ku ga addu'o'i iri-iri. Ina fatan mun gane. Sannan sai annabi ya sake ɗaga hannun wani lokacin, sai kuma ya sake yin sujuda kamar yadda ka ji mun yi ɗazu. Don annabi ya wannan ya gama sallah kenan, ya gama raka'a farko kenan, sai ɗagowa zuwa raka'a ta biyu. To in annabi ya tashi ɗagowa zuwa raka'a ta biyu, a ƙashin gaskiya baya miƙewa tsaye kai tsaye. Ya zuwa raka'a ta biyu, a ƙashin gaskiya baya miƙewa tsaye kai tsaye. Ya zuwa daga sujuda haka. Waɗannan hadisai ba su inganta ba, malamai suka bayyana cewa ba su da asali. Kun san matsala ta faru a addinin musulunci, shi yasa malamai suka tsaya suka tsara ilimi na hadisi wanda da shi ne suke iya gane kaza daidai ne kaza ba daidai bane. Sai kaga ka rike abu shekara 30 sai malamai su ce ba daidai bane saboda kaza saboda kaza. Shi hadisin da yake cewa wai annabi na tasowa haka kai tsaye, wannan hadisi ainihin hadisi ne munkari, wato hadisi ne wanda yake wani makaryaci ne ya ruwaito shi mai suna al-Khasib ibn al-Jahdar. Imamu Ahmadu dan Hanbali yace makaryaci ne, Yahya ibn Ma'in yace makaryaci ne, al-Imamu Daraqutni yace makaryaci ne, Imamu Nasa'i yace mutumin banza ne. Kun ji irin kalmomin da malamai suka faɗi akan shi, don haka suka ce ba za a karɓi maganar shi ba. Don haka sai aka samu mutanen kirki sun ruwaito cikin Bukhari da Muslim cewa annabi ya ɗago daga sujuda ta biyu sai ya koma ya zauna haka. Wannan ainihin zama haka manzon Allah yake, sahabbai guda 15 suka ruwaito haka daga manzon Allah. Mutum 15 suka ruwaito cewa manzon Allah yana yi kuma ya bada umarni a yi. Wannan zama shine su malaman fiqh suke kiran shi jilisatul istiraha. Wannan suna a ƙashin gaskiya ba wai su sahabbai ne da malaman da suka sa mishi ba. To wasu suna amfani da an ce zaman hutu sai mutum ya ce to ai ni ban gaji ba. A'a, wannan wato wani dan dabara ne irin na malamai suka dan sa mai sunan haka, ba lallai ya zama wannan sunan shi ba. Shi dai manzon Allah yana yi. Wasu suka yi dabara suka ce wai sai da manzon Allah ya tsufa yake, aka ce a dama haka manzon Allah yake sallah. Haka Abu Humaydin ya ce tun da manzon Allah yake dama haka manzon Allah yake sallah. Sahabbai wajen 10 suka ce kayi gaskiya. Ina fatan mun gane. Manzon Allah ya koyar da salatu tasbihi. A cikin salatu tasbihi zan zo da ita, zan rufe mana wannan darasi yau insha Allah. A cikin salatu tasbihi manzon Allah ya koyar da irin wannan zama. To wannan zama sunna ce mustahabbiya, maza da mata da yara da manya a rinka rayawa,
sai dai ina ana dan samun matsala in yau aka karantar da abu za ga mewa baka dan saba ba, liman ya taso ya zauna, wani lokacin kai sai ka taso ka dan ainihin yi haka, aka ce duk ba komai, sai ka dawo sai ka dan zauna din, in ka dan zauna din sai ka yunkuri sai ka tashi. To a kaddara sai ka je kana bin limamin da shi baya yi, aka ce ba komai, za ka bi shi sallah, mustahabbi ne, ƙarin lada ne. Kamar mutum ne ya sa taguwa da wando da komai da komai, ya shafa man shafawa, in bai sa turare ba in ya fita sai a ɗan sanda ya ce koma gida? A ɗan sanda ba zai ce ka koma gida don baka sa turare ba ko? To ashe kyautatawa ne, amma an ka sa turare fa kai kanka za ka ji kafi canza tafiya. To haka aka ce jilsatul istiraha sunna ce. In liman bai yi ba, kai in ka ɗago sai ka ɗan zauna, sannan sai ka yunkura sai ka tashi. Ta iya yiwuwa kai sai ka ga wani limamin yayi, sai ka ga wani mutumin shi kuma in ya taso sai ya miƙe, aka ce duk babu komai, amma abin da aka fi so tunda manzon Allah yayi umarni da ai koyi da shi, abin da ake so shine kowa yayi. Ina fatan jama'a sun gane, kowa yayi. Saboda haka jama'a mu rinka raya wannan, Allah zai ba mu ladan mun yi, mun koya wa 'ya'yanmu, mun koya wa matanmu. Dan da Allah ya ce mu yi sallah, mu umarci matanmu da 'ya'yanmu, yana nufin irin sallar manzon Allah. Kuma sahabbai suka ce haka suka ga manzon Allah yana sallah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ake kira jilsatul istiraha. Wajen tashi kuma an ce annabi yana tashi da hannun shi ne, annabi baya tashi da gwiwa, ba wai haka annabi yake tashi ba haka, a'a. Za ka ga wasu in suka gama tahiya in za su tashi sai ka ga sun tashi haka, a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana tashi da hannun kuma in zai tashi yana tashi da shi a cure ne, haka a dunkule, haka ainihin sahabbai suka ruwaito cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Haka a hankali ake yin abubuwan, wato wani lokacin abin in ka ɗauke shi da zafi ne sai ka kasa yi, in ka tashi ka naushi ƙasa haka, to waye ce ka naushe ta saboda Allah sai ka ce kai abin da wuya, to a naushin ta kai ai ramawa ta yi. Mun fahimci wannan, amma a hankali ake yin abin haka. To amma wani malam sai ka ga sai yayi wani kutufu haka, sai ce kai malam ai abin da wuya, to ai ba haka malam yace kai ba, wannan kai ka ƙara, ba shi a cikin karatu. Haka zaka kana zaune ka gama tahiya, ka gama jilsatul isra, sai ka ainihin haka a hankali sai ka tashi. Shikenan haka ake yin sallah, a tsanaki ake, ibada ce, kana gaban Allah ne, wanda ka zallaha za ka yi da gaggawa. Wannan sunna kenan. In mutane sun gane waɗannan bayanan, to an gama raka'a farko kenan a sallah, raka'a ta biyu ma haka za ka yi ta. Bambanci kawai shine wajen zaman sallah. Yanzu abin da ya rage zan siffanta mana kenan. Zaman sallah iri uku ne. Sallah tana da zama iri uku, duk za mu siffanta waɗannan zama insha Allah. Akwai zaman da ake kira iftirash, akwai zaman da ake kira at-tawarruk, akwai zaman da ake kira al-iqa. Zaman ainihin da ake kira al-iftirash da al-iqa, to shi ana yin shi a tsakanin sujuda guda biyu. Jama'a su kiyaye, a tsakanin sujuda guda biyu, gashi kamar haka. Idan kai sujuda farko, idan ka ɗago ta biyu, sai ka yi irin wannan zaman, kaga yadda gabanka zai kasance, bayan ka ga yadda zai kasance haka. Wannan kafarka, wannan ta hagu kenan, sai ka kwantar da ita haka, sai ka zauna a kanta. Wannan ta dama kuma sai ka yi mata haka, sai ka kafe ta. To haka ake yi. Don haka ku duba da kyau, kowa ya duba, haka ake yi. Haka ake yin aka yi sujuda ta ɗaya, to ta biyu sai a ɗago sai a yi haka, zaman da ke tsakaninsu. Wannan zaman za ka iya haka, in ba ka yi haka ba, in ka so tsakanin sujuda za ka iya wannan zaman haka, ka haɗe ƙafafuwanka haka kan diddigenka haka, sai ka zauna tsakanin sujuda biyu, amma kaɗai ake yin irin wannan shi. Ka yi sujuda ɗaya, ta biyu, kafin kai sai ka zauna haka. In kai haka daidai ne, in kuma ka so sai ka yi haka. Da namiji da mace duk za su iya yin haka, kuma za su iya yin haka. Ina fatan jama'a sun gane. Bayani na gaba shine me? Shine yaya ake ɗora hannu a wajen tahiya.
a wajen tahiya ba a dafe jama'a. Manzo Allah ya ce dafe zaman yan wuta, dafe yan wuta ne ke ba kyau ai dafe, ko ana cin tuwo ko ana zaune ko ana sallah ba kyau dafe. Haka rubda ciki, manzo Allah ya hana rubda ciki, dan haka ba kyau dafe. haka a saurara da kyau, wannan zaman haka ake yin shi, kun ga yadda ake. Waɗannan yatsunka na hagu sai ka rungumo haka, ka rungumo gwiwa ka zuwa cinyaka haka. Waɗannan yatsu kuma guda uku sai ka nannaɗe su haka. Wannan yatsa na nuni wannan sai ka nuna shi haka. Wannan babban za ka iya ɗora shi haka, an gani da kyau jama'a, za ka iya ɗora shi haka, za kuma ka iya yo kwana da shi haka. Ɗayan biyu duk wanda kai daidai ne, wata ran kai wannan wata ran kai wannan. Jama'a mun gane wannan da kyau? To wannan yatsan da kai haka, shari'ar musulunci na so ka rinka kaɗa shi haka. Malamai suka ce ko ka kaɗa shi haka dama ko ka kaɗa shi hagu haka, a hankali. Ba wai za ka rinka abin kamar wasa ba ne, a'a ibada ce, a hankali haka kana kaɗa shi dama ko sama da ƙasa haka ko kuma haka. Ina fata an gane wannan sunna ne akan haka. Idan ka yi wannan sai me, sai ka fara tahiya, attahiyatu lillahi azzakiyatu lillahi, kamar yadda kowa ya san tahiya. Sai dai wuri ɗaya ne sahabbai suka ce da manzon Allah ya rasu sai suka koma suna ainihin canzawa. Wurin assalamu alaika da annabi ya rasu sai suka koma suna cewa assalamu ala nabi. Haka Bukhari da Imam Ahmad suka ruwaito. Abdullah dan Mas'ud ya ce da manzon Allah ya rasu sai muka koma muna cewa assalamu ala nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan kawai shine. In ka gama tahiya za ka yi salatin annabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad innaka Hamidum Majid. Ina fata an gane. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wannan ɗaya ne daga cikin salatai, annabi ya koyar da iri 7. Dan haka zaka iya samun sifatin salati duk sai ka bi ka haddace ko kuma ka rike guda ɗayan kai ta yayi daidai. Haka tahiyya ma annabi ya karantar da iri 5. In kai wadda ka saba din nan daidai ce, in kuma ka ƙara ilimi ka yau bincike shikenan duk daidai ne insha Allah. Mu kiyaye wannan. Bayan kayi salati a zaman farko, kayi tahiya, kayi salati, in kaso zaka iya ƙara da addu'a. Kama Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kafiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indika warhamni. Ya Allah, na zalunci kai na zalunci mai yawa. Allah, in baka gafarta min zunubai na ba na shiga uku, dan haka kai min gafara daga gare ka. An samu annabi ya karantar da wannan. To da kayi wannan sai ka yunkuri, sai ka sake Allahu akbar, sai ka tashi zuwa raka'a ta 3. Raka'a ta 3 nan za ka yi karatu a sirrance, kama ce sallar isha ce, za ka yi karatu a sirrance. In ka gama raka'a ta 3 nan, in ka ɗago daga sujuda ta 2 ta raka'a ta 3 sai ka sake zama jilsatul istiraha, sai ka sake yunkuri haka ka dunkula hannunka a hankali sai ka ainihin tashi a sallah. Jama'a an gane wannan da kyau ko? To bayan wannan sallah ta gama karewa, tahiyar ƙarshe ma haka za ka yi tahiya, ka yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam. Tahiyar farko ba ta kaiwa tsawon tahiyar ƙarshe. Tahiyar farko mu kiyaye ba ta kaiwa tsawon tahiyar ƙarshe. Don haka a tahiyar ƙarshe za ka yi tahiya, ka yi salati, ka yi irin waɗancan addu'o'in da aka faɗi. Akwai kuma addu'ar da ita lallai ne kamar yadda tahiya take lallai sai ita ma ka yi ta. Ita ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Allah ka tsare ni daga ainihin azabar jahannama da azabar kabari da fitinar rayuwa da mutuwa. Allah ka tsare ni daga fitinar dajjal. Annabi yana ƙarawa wa minal ma'asami wal magharam. Allah duk abin da zai sa in yi laifi ka tsare ni. Allah ka tare ni daga taurin bashi. Waɗannan annabi yana yin waɗannan addu'o'in. Bayan wannan sai me? Sai sallama, sallah ta ƙare. Akwai addu'o'i da yawa amma da annabi yake a wannan wurin. Akwai Allahumma hasibni hisaban yasira. Allah kai mini hisabi mai sauki. Zaka iya maimaitawa so 1 ko so 3. Allahumma hasibni hisaban yasira. Allahumma hasibni hisaban yasira. Allahumma hasibni hisaban yasira. Allah kai mini hisabi mai sauki. Ina fata an gane wannan. Idan mutum ya zo zaman tahiya to irin wannan zaman kadai ake yi. Ku kiyaye, tahiyar farko irin wannan zaman kadai ake shi ake kira al-iftirash. Amma tahiya ta ƙarshe kun ga irin zaman da ake.
sai mutum ya goce kafar shi ta hagu sai ya ainihin zauna akan gefen duwawun shi haka, sannan wannan kafa tashi sai mata haka. In ya so zai iya kwantar da kafar haka, in ya so zai iya haka. don haka ko kai haka tahiyar ƙarshe, ko kai haka sallah azhar da la'asar da sallah magriba da sallah isha. Amma ita sallah asuba da yake raka'a biyu ce, ita kan wannan zama ɗaya. Sannan abu na gaba da nake so a ƙara kiyayewa shine idan mutum ya zo sallama, har kana sallama kana nan kana kaɗa yatsanka, ba wai daga ka gama tahiya sai kai haka ba. Dan wani za ku ga daga ya gama tahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi kaza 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 sai ya ci shi kan sai ga haka. A'a, ko da liman ya bai gama nashi ba kai ka gama sai ka ci gaba da ta kaɗa yatsanka haka. Kaɗa yatsan za ka yi ta har zuwa sallama, don kurar shedan ne wannan. Don haka yanzu ya rage sai mai sai sallama ko? To sallama ka ga yadda ake yi, sai ka juyar da fuskar ka dama sannan ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sannan ka juyar da fuskar ka hagu ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba wai haka ake assalamu alaikum haka assalamu alaikum wa rahmatullah assalamu alaikum wa rahmatullah, ba haka ba. A'a, fuskar ka tana fuskanta alƙibla, sai kai haka assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka da assalamu alaikum wa rahmatullah, ko kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum, ko kuma ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kaga nau'i uku kenan. Ko kuma ka yi sallama ɗaya daidai ne, amma sallama ɗaya in za ka yi ta ba za ka juya ba, sai dai ka ɗan karkatar da fuskar ka kaɗan haka ka ce assalamu alaikum, shi kenan ya isar. Mutane su kiyaye, ba a cewa salamu alaikum, ba a cewa salamu, sai assalamu alaikum. Na haka mutane su daina cewa salamu alaikum, sai dai assalamu alaikum, ko sallama shiga ɗaki ko sallama sallah ko sallama gida ko ina ne assalamu alaikum, ka a ce salamu alaikum, sai dai a ce assalamu alaikum. A takaice wannan ita ce siffar sallah ya jama'a. Abin da ya rage muka dan manta ban faɗa ba mai muhimmanci shine niyya. Wasu a wajen niyyar sallah zaka ga suna cewa nayi niyyar zan bi sallah kaza, ka kuskure ne. Sallah niyyar ta shine a zuci kake kudurtawa, kawai ka kaddara sanda hannunka yake dagawa, bakinka yake Allahu akbar, so ake zuciyarka ta tuna irin sallar da zaka yi, shi ake kira niyya. Ba wai cewa zaka yi nayi niyyar zan bi sallah a masallacin complex a wari ranar asabar sha'a, ba haka ake yi ba. Mun fahimci wannan da kyau jama'a. A takaice wannan shine sifar sallah. Bayani na ƙarshe kadai da ya rage shine abin da ne alƙawari dangane da salatu tasbihi. Salatu tasbihi wata sallah ce mai daraja jama'a, za mu rufe da ita ne kadai saboda mun yi alƙawari. Manzon Allah ne ya ainihin ba da falalarta kamar yadda hadisin ta yazo cikin musnad al-Imam Ahmad da sunan Ibn Majah da sunan Tirmidhi da Abu Dauda. Hadisi ne ingantacce, babu shakka game da ingancin shi, ko da wasu malamai ne suke ganin akwai wasu riwayoyi ba su inganta ba, amma dai asalin hadisin ya tabbata. Annabi ya ce wa kawun shi, wan mahaifin shi, ya kawu ina son ka, zan yi maka wata kyauta, zan yi maka wani alheri da Allah zai gafarta maka laifuffukanka baki daya, ƙanana da manya. Ya faɗi falaloli masu yawa. Ita sallar raka'a hudu ake yi, kamar la'asar ko azhar ko isha. Yadda kaga sallah azhar ko la'asar ko isha duk ɗaya ne. In ka zo za ka yi karatu a bayyane, in ka zo za ka yi a sirrance, ko dai ka yi raka'o'i hudun duka a bayyane, ko hudun duka ka yi su a sirrance, ko ka yi biyu a sirrance biyu a bayyane kamar yadda kake sallar isha, ko dai haka. Ita ana karanta mata fatiha da sura ne a cikin kowace raka'a, dan bambancin kenan. Duka raka'o'in hudu kowace fatiha da sura, fatiha da sura, fatiha da sura, fatiha da sura, duka haka ake yi. Mu kiyaye wannan. Idan ka gama karatun fatiha da sura, ba ruku'u za ka yi ba ita, sai ka yi tasbihi, sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ɗaya kenan. Sai ka yi so 10, so 10 ɗin nan 15 a tsayuwa, so 15 a tsaye, sannan sai ka yi ruku'u,
kai zikirorin da ake a ruku'u subhana rabbiyal azim wa bihamdihi kafa ɗaya ko uku, sai ka ainihin sake yin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, kaga 25 kenan. ka sake yin ainihin dagowa daga ruku'u, ka sake sami Allahu liman hamida rabbana walakal hamdu hamdan kafiran tayyiban barakan fihi, sai kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, 35 kenan. sai ka sake yin sujuda, a sujuda an kai subhanallahi menene subhanaka allahumma ako subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, in kai zikirorin da ake yi a cikin sujuda, sai kuma sai ka zo kai subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar kafa 10, ya zama nawa kenan 45. sai ka dago daga ainihin sujuda, kai zikirin da muka faɗi ɗazu ake tsakanin sujuda guda biyu, sai ka sake ainihin maimaita wannan tasbihin guda 10, 55 ko ka sake yin sujuda, in kai zikirin da ake na sujuda sai ka sake tasbihi 10, nawa kenan 65. to yanzu kana sujuda ta biyu kenan. to sanda ka ɗago daga sujuda ta biyu kaka miƙe tsaye kamar yadda muka ce ɗazu, za ka yi jilsatul istiraha. a jilsatul istiraha ba wani zikiri da ake a jilsatul istiraha sai dai kai tsaye sai ka ainihin yi wannan tasbihin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ba 75 ba. to kaga 75 tunda aka ce raka'a 4 ya zama 300 kenan. 75 times 4 300, nan ka yi 75 ka sake yin 75 nawa kenan 150 ko ka sake yin 75 ka sake yin 75 kaga 300 kenan. manzo Allah yake duk laifukan ka za a gafarta maka insha Allah. za ka iya yinta da rana ko da daddare. manzo Allah ya ce in za ka iya yi kullum ka yi, in ba za ka iya ba ka rinka yi duk mako, in ba za ka iya yi ba ka rinka yi duk wata, in ba za ka iya yi ba annabi ya ce ko so ɗaya dai kafin Allah ya ɗauki ranka ka yi, tana da lada. wannan ita ake kira salatu tasbih. jama'a mun gane wannan da kyau. to sallah generally in ka idar da sallah duka, wannan ita ce ka'idar da muke so mutane su gane. misali a ce ka'idar da sallah asuba an kai assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, to ba a so kai sauri ka gyara zamanka. a'a, idan kai sallama sallah kafin ka gyara zamanka za ka yi astaghfirullah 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 Allahumma anta salamu wa minka salamu tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba. Allah kai ne aminci, aminci daga wurinka yake, albarka da ɗaukaka ka suna da yawa ya Allah. to sannan sai ka gyara zaman ka, duk irin zaman da kake so sai kai. kana son ka zauna haka ne, kana son ka zauna haka ne, kana son ka miƙe kafa ka ne, babu laifi. wasu suna cewa wai ba a miƙe kafa a masallaci, ba laifi, za ka iya miƙe kafa yadda kai. Imam Bukhari ya ruwaito yana cikin Riyadus Salihin. to yanzu abin da ya rage sai zikirori da ake yi, zikirori da mutum yake. manzo Allah ya ce in za ka yi zikirinka ka yi da yatsin dama, haka aka ga manzon Allah yana yi. da wannan ne nake nuna mutane falalar yin tasbihi da duk wani zikiri da za ka yi da yatsinka na dama, ba a haɗawa da yatsun hagu. kuma wajen yi din ba a yin haka, ba a haɗa duka yatsu haka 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 wajen jikin cikin tafi, ba cikin tafi ake kirga ba, lankwasa yatsan kake haka. subhanallahi subhanallahi subhanallahi, haka aka ce kana ya aqidu tasbiha. annabi yana kudurta tasbihi, kudurta shine kamar kana kukkulla haka, haka ake so. subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar, subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar 99. ya tabbata manzo Allah ya ce ai haka. annabi ya ce kowace sallah zaka iya karanta ayatul kursi in ka idar da ita, kai falaki, kai nasi, kai qul huwallahu. amma sallar magriba da isha zaka ainihin yi falaki da nasi da qullahu da ayatul kursi kafa uku, amma sauran salloli kafa ɗaiɗai. amma sallar asuba ayatul kursi kafa uku in ka idan, qul huwa kafa uku, falaki kafa uku, nasi kafa uku, asuba ma haka. amma azhar, la'asar, isha su za ka yi kafa ɗaiɗai. akwai addu'a Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa azab al-qabr. an samu al-imam al-hakim da ibnu sunni sun ruwaito sahihin hadisi ne. Allah ka raba ni da kafirci
da fatara da azabar kabari. Akwai Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, ko sallar nafila ko farilla. Abu Dauda ya ruwaito annabi yace kakka sake ka tashi ba kai ba. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, Allah ka taimake ni wajen ambatonka da godiya gare ka da kyautata ibada gare ka. Ina fatan jama'a musulmi sun gane wannan a takaice su ne kaɗan daga bayanan da dama na alƙauranta mana cewa zan yi mana dangane da siffar sallah annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, abin da ya zo ainihin a cikin alƙur'ani da sunna, kamar yadda na bayyana mana na ce waɗannan bayanai na gabatar da su ne ƙarƙashin littafin sifatul salati Muhammad Nasiruddin Al-Albani Allah ya ji kanshi, da kaifiyatus salati ta Sheikh bin Baz Allah ya gafarta mishi, da littafin akhta'ul musallina na ainihin Siddiqul Minshawi, da kuma littafin Al-Qawl Mubin fi akhta'il musallina. Littattafai biyu daga cikin farko sifatus sala ta Albani da kaifiyatus sala ta bin Baz suna siffanta sallah ne. Al-Qawl Mubin fi akhta'il musallina na ainihin Siddiqul Minshawi ka ganshi, littafi ne wanda yake bayyana kurakuran da masallata suke yi. Haka wannan littafi akhta'ul musallina na Minshawi mai qira'a, shi ma yana bayyana kurakurai ne, sai ce masu sallah ana kaza kuskure ne, ana kaza kuskure ne. Ina fatan jama'a sun gane wannan. Abu na ƙarshe da nake so zan yi mana tambihi a kai, mu sani da cewa mutumin duk da ya lazimci kwatanta sallar shi irin yadda muka kwatanta kamar yadda ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallama, in Allah so sallar shi za ta hana shi sabon Allah. In ku ga sallar shi bata hana shi sabon Allah ba irin wannan, to ya tabbata a aikace ne sallar take da kyau amma zuciyar shi bata da kyau. Jama'a mun gane wannan da kyau? Saboda haka al'ummar musulmi ya kamata mu gane wannan, ka tabbatar da cewa Allah ba zai taba zalunta ka ba sai dai kai ka zalunci kanka. Saboda yadda ainihin dare yayi, gaskiya za mu jinkirta tambayoyi saboda jama'a su je su shakata, in ya so gobe sai a sake kulla wani majalisin wanda in za a yi tambayoyi ne akan sallah, sai ainihin a gabatar da tambayoyin nan. Ina ganin zai fi mana, saboda addini ana son a koye shi ne a cikin nishadi, don a yi shi a cikin nishadi, kuma don abin da aka koya sai ya zauna. Masu rubuto tambayoyi da turanci, wato abin da ya faru gaskiya na ɗauka kamar yadda nake karantarwa a Zaria da Kaduna ne. A Zaria da Kaduna akwai samarin da nake karantar da su, suna jin Hausa kuma Hausawa ne, amma ba za su iya rubutu da Hausa ba. In suka rubuto tambaya da turanci in na karanta sai ainihin ba da amsa da Hausa. To ashe an samu akasin haka, ban sani ba. Akwai wasu ba su jin Hausa sosai, in sun rubuto da turanci mewa za su buƙaci bayanai da turanci. To muna fatar da Allah su yi haƙuri abin da ya gabata, amma duk tambayoyin da suka rubuto da turanci an karanta da turanci za mu ba su ansa su da turanci insha Allah. Wannan shine da Allah, don na ɗauka kamar can ne, don kamar can haka muke abin nan. Wani zai iya rubutu da turanci amma bai iya da Hausa, amma an ka ba shi ansa da Hausa yana ji. To saboda haka in Allah so za a kyautata abubuwan insha Allah ta'ala. A nan za mu ainihin saurara insha Allah. Ni mai bayani sunana Muhammad Awwal Adam Abu Abdurrahman, an fi sani na da Albani, mutumin Zaria ne. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To sai gobe kenan insha Allah. Wassalamu alaikum. Na'am. Bismillah. To jama'a musulmi, kamar yadda muka faɗi, waɗannan su ne ainihin bayanan da muka gabatar dangane da ainihin siffar sallah ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a ainihin wannan masallaci na complex da ke ainihin nan garin Wari na NNPC. Allah maɗaukakin sarki ya ainihin ba mu ladan abubuwan da muka faɗa daidai, abubuwan da muka kuskure muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ya rusa kafirci da kafirai. Waɗannan 'yan uwa namu da ke wannan gari na Wari suke ta ƙoƙari akan yada addinin musulunci, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya biya su. Iyayenmu waɗanda suka mutu, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Waɗanda ainihin suke da rai, Allah ya raba mu da su lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa kamar yadda muke wa iyayenmu biyayya, Allah ya ba mu 'ya'ya masu biyayya irin haka. Abubuwan da muke yi, Allah maɗaukakin sarki ya ninka mana ladan su ninkin ba ninkin. Allah maɗaukakin sarki ya sa aljanna firdausi ita ce mahaɗar waɗannan fuskoki namu kamar yadda muka haɗu ana. Kamar yadda muka ce, muna fatan nan gaba wannan masallaci Allah ya mayar da shi wani hamshakin masallaci da za a rinka tsaye da sallar Juma'a
ana ainihin karantar da mutane addinin musulunci gwargwadon yadda suke fahimta. Muna ainihin roƙon Allah maɗaukakin sarki abubuwan duk da muke na ibada Allah ya sa muna yi domin shi ne, kuma Allah ya tsarkake zukatanmu ya karɓi ibadojin nan namu. Roƙon da muke wa Allah maɗaukakin sarki kamar yadda ainihin malamanmu suka yi haƙuri da mu wajen koyar da mu addini, Allah ya ba mu haƙurin karantar da mutane. Allah ya sa mu rinka shiga ƙauyuka da ke garuruka irin wannan muna nuna musu addinin musulunci kamar yadda wasu suka shigo ƙauyukan mu suka karantar da mu addinin musulunci. Allahumma izzal islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin. Allahumma izzal islam wal muslimin wa dhilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal mu'minin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها. اللهم ربنا يا ربنا غفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم غفر لنا وارحمنا وعف عنا. اللهم ارفع درجاتنا. اللهم ارفع درجاتنا. اللهم ارفع درجاتنا. اللهم لا إله إلا أنت مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو حي لا يموت بيده الخير وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله وحده أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. اللهم إننا نتوسل إليك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى وباسمك الأعظم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اغفر لوالدينا. اللهم اغفر لنا وارحمنا. اللهم تقبل منا. اللهم تقبل منا. اللهم تقبل منا. اللهم تقبل منا.